ga wurinsa da kaɗan ya fi ka shekaru, amma kai ga kanan ka ƙi kaza kai karatun kirki, daga game sai game, daga game sai game. Yanzu kana ganin yanzu nan gurin sa zan tafi, yana yi mana bayani akai da zamu kare kawo kanmu daga cututtuka. Yanzu kai wannan ba zai fi amfanar da kai ba yadda zaka amfanar da al'umma? Shin ka manta cewa mutumin da ya faɗa alkhairi a cikin mutane fa shine wanda ya fi taimakon al'umma? Amma kai daga game sai game, yanzu a game ɗin nan me za ka taimaka wa mutane da shi? Ba za ka iya yin komai ba, ko aure ba za ka iya ba. Haka yarinyar nan tana son ka, dole aka haƙura aka aura wa wani saboda baka da komai. Mom, ni ma fatan da ke ta yi kenan abubuwan sun dame ni, ban ma san me zan yi ba. Amma insha Allah ki haƙuri mommy, zan daina insha Allah. Daga yanzu zan tsaya zan gyara insha Allah. Kuma a sama min admission insha Allah zan yi karatu, kowane irin karatu ake so na yi. Insha Allah zan gyara. Na gode, Allah ya saka miki alkhairi. Ta shi kenan, Allah ya maka albarka. Zan ci gaba da yi maka addu'a insha Allah. Bara na tafi asibiti yanzu. Naz, ko dan Allah zaki shiga